Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na siyasar jihar Jigawa, inda muke tattaunawa da mutane daban-daban daga jam'iyyu da kuma wakilci na kujeru daban-daban na abin da ya shafi siyasar jihar Jigawa. A yau muna tare da Honorable Ahmad Ibrahim, wanda aka fi sani da Abba Jaga, inda za mu dan tattauna da abin da ya shafi inda zai wakilta a kakar zaɓe mai zuwa ta 2023. Honorable Ahmad Ibrahim masani ne akan abin da ya shafi lafiyar al'umma, ma'ana public health, wanda ya kai matakai na daban-daban a karatu ta wannan bangaren, kuma ɗaya ne daga cikin matasa a siyasa wanda ya fito yake nema ɗaya daga cikin kujerorin da ake da su a kakar zaɓe ta 2023. wannan rabar barkan mu dai. Ina muku baraba da zuwa. To masha Allah, muna godiya. Za ka dan a takaice za ka dan faɗa mana wane ne kai? To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda ka faɗa, sunana Ahmad Ibrahim, wanda aka fi sani da Abba Jaga, kuma ni ne ɗan takarar majalisar jiha da wakiltar Hadija a zaɓe mai zuwa a ƙarƙashin jam'iyyar PRP. To masha Allah. To honorable, a takaice ko za mu iya sanin dalilin da ya sa ka shiga siyasa? To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, matasa an bar su a baya ta fannin siyasa. Dalili da farko da ya sa na shigo cikin siyasa shine domin na ƙara ba wa matasa 'yan uwana da ƙarfafa musu gwiwa da kan cewa mu ma za mu iya. Sannan abu na biyu, ina so a ce da zama wani shugaba wanda zai taimaki al'umma ya ceto al'umma daga irin halin da muka fada. Ina ga wayannan abubuwa guda biyu su ne suka sa na shigo siyasa, musamman wajen ganin cewa yadda aka bar demokradiyya aka bar ta baya. Ina so a ce na zama wani shugaba wanda zai farfado da demokradiyya da bawa mutane yanci da dama da sauransu da harkar rayuwa. To masha Allah, a matsayinka na matashi wanda kusan an ce matasa su ne jigon komai, kuma suna ɗaya daga cikin wani kaso mafi tsoka da suka fi yawa a duniya gabaki ɗaya ma, har ma da jihar Jigawa da kuma karamar hukumar ta Hadejia. Wanda irin kamar gudunmuwa kake tunanin idan za ka iya bayarwa wajen ci gaban matasa? To kamar yadda na faɗa ma, abin ma da ya shigo da ni cikin siyasa, son kawowa ci gaba musamman ga matasa din yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ma na shigo cikin siyasa. Saboda haka akwai tanadi mai yawa da na gindaya wa kaina domin ci gaban matasa, musamman ta sanin matsalolinsu da fuskantarsu da kuma nemowa irin wata mafita a cikin rayuwar matasa. Idan ka duba matasanmu da yawa a yanzu sun kauce hanya, wasu daga ciki sun fada shaye-shaye, wasu sun fada ta'addanci da sauransu, kuma ba komai ne ya kawo haka ba illa rashin wadataccen ilimi da kuma rashin abin yi. To ina ganin idan Allah ya bamu dama, za mu kawo ci gaba ta fannin inganta harkokin lafiya, harkokin ilimi da kuma inganta rayuwar matashi, musamman akan sana'o'i da sauransu. To masha Allah, kusan kamar yadda kai bayani cewa kujerar ko kuma wajen da kake nema shine abin da ya shafi majalisar jiha ta nan jihar Jigawa. So majalisar jiha gashi ba kamar bangaren ka karanta ba, to ya kake tunanin za ka tsinci kanka a matsayin ɗan majalisa, kuma mai kake tunanin me ma aikin ɗan majalisa kai tsaye? To kamar yadda kowa yake fadawa
aikin dan majalisa yake gogewa a ciki, haka ni ma ina tunanin idan na shiga majalisa zan goge akan sabgar aikin da yanayin aikin an na zamto abun misali a ciki. Wato aikin dan majalisa suna da yawa, amma kaɗan daga ciki masu mahimmanci akwai kula da harkokin gwamnati da yadda gwamnati suke musamman masu zartarwa. So aikin dan majalisa ne ya taimaka wajen kula da harkokin gwamnati masu zartarwa kenan. Sannan aikin dan majalisa ne kirkirar doka musamman wanda za ta shafi jiha gaba daya. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin wata dama da aka ba dan majalisa ta kawowa ƙuduri na tsige wani shugaba a bangaren zartarwa da bangaren shari'a. So akwai ayyuka da yawa na dan majalisa kuma har yanzu muna koya, sannan muna ƙoƙarin mu ga cewa idan aka shiga ba za a samu matsala ba. Masha Allah. To cikin waɗanda suka fito 'yan takarkaru suna da yawa daga jam'iyyu mabambanta wanda suke neman wannan kujera da kake nema. Me yasa kake tunanin cewa kai ka fi sauran cancanta? To abin da yasa nake tunanin cewa na fi sauran cancanta shine na fi sauran karancin shekaru, sannan kuma na fi sauran shiga cikin al'umma, saboda tun kafin na nuna ra'ayina na so na shiga siyasa dama ina cikin al'umma, na gano matsalolin al'umma kuma ina kokarin daga cewa na ba da tawa gudunmuwar domin daga cewa matsalolin nan sun rabu. Akwai gidauniya da na kirkira tawa, wato Abba Jala Foundation, da ni abubuwa da yawa wanda ganowa matsalolin al'umma shi yasa muka ga cewa mun fi kowa cancanta a ciki, saboda mun fuskanci al'umma da matsalolinsu kuma muna tunanin insha Allah idan aka kai ga nasara, tunda muna cikin su yau da kullum, tare ake tashi tare ake kwana duka. So ina tunanin gaskiya kamar na fi kowa cancanta. To masha Allah. Kamar abu na ƙarshe, tunda abubuwan suna da yawa, kamar idan har Allah ya sa aka samu nasara ta wannan kujera, kamar me kake so a ce kamar ka cimma a matsayin wani abu na burinka? To ina so a ce da samar da wakilci na gari. Ina so a ce na zama shugaba na al'umma, ina so a ce na zama shugaba wanda kullum yake tare da al'ummarsa, sannan ina so a ce na zama shugaba mai jin ra'ayoyin al'umma, kuma ina so a ce na zama shugaba wanda a har kullum ba zai zartar da wani abu ba tare da ya ji irin gudunmawar da al'ummarsa za su bada, musamman na shawarwari da sauransu. Abin da nake so a cimma kenan.